danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Zainab Indomie, waye ne ma kika ce min ya fi kowa iya rawa a masana'antar Kannywood? Adam A. Zango. Wai Adam A. Zango ne kike ganin ya fi kowa iya rawa a masana'antar Kannywood? Yes. To kuma fa maganar ki kamar haka ne, ni ma fa ban ga wanda ya kai Adam A. Zango iya rawa ba. DJ Abi, ko kai kana ga akwai wanda ya fi Adam A. Zango iya rawa? Babu. Ni ma dai a gani na babu wanda ya kai Adam A. Zango iya rawa. Ke ko kina ga akwai wanda ya kai A. Zango iya rawa? To waye kike tunanin ya fi Adam A. Zango iya rawa? Wa kika ce? Wai Isha Kano ne kike tunanin ya fi A. Zango iya rawa? To shikenan, na san hanyar da zamu bi mu gane wanda ya fi iya rawan. To ta wace hanya? Ta hanyar haɗa su gasar rawa. Okay. Wannan hanyar ce kadai zamu bi mu tantance wanda ya fi iya rawa tsakanin su, ko ba gaskiya ba. Wannan gaskiya ne. Zango, zan haɗa ku gasar rawa da Isha Kano. Ba da ma. Ka shirya? To fara takawa. To. Haji Hadiza gaban ya haka? Kallon rawan ne har da baki? Za ki iya irin wannan rawan da ya yi? Za ki iya kenan ko? Zango, ka yi ƙoƙari sosai. Yanzu bari mu ga rawan da Isha Kano shi kuma zai yi. To shi kenan. Isha Kano, to kai ma yanzu taka naka salon rawan mu ga. Me haka? Wannan wani irin rawa ne ba kai ba tushe? Isha Kano, ka canza salon rawa. Isha Kano, gaskiya kai ma ka yi ƙoƙari sosai. Baban Cinedu, waye rawarsa tafi kyau a wannan gasan? Adam A. Zango. Ƙarya kake. Gaske ne. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Muhammad, wanda kuka fi sani da ɗan shiri. Ina gabatar muku da wani hamshakin channel ingantacce a mashashin ne masu sunan channel ɗin? Abba Guy. Abba Guy. Za ku sha nishaɗi ba. Ko ku je ku danna subscribe, na san za ku mun wannan. Kuma ba dan ni ba, ku kanku za ku amfana. Yanzu haka an saki bidiyoyin barkwanci da na interview comedy, kuma akwai shiri na musamman da muke yi da ni da shi da sauran ma'aikatanmu. Abba Guy akan YouTube channel. Allah, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa. Kuma ku saurari shirye-shirye ingantattu. Ni na ku Abba Guy. Na man goma in sha su gane. Goma.